ba ai da ya wuce nan da tashi bai da sa'a daga da kyau ka tafi Allahu ne a gaba ƙaunar ka ce wurdi mikin ka na garari mu kai muke nazari kowa muna zikiri farin cikin mu akai akan kama yi bari kusan kama da shiri da wanda bai bika ba sai ɗabi'unka ne don kai da mai sama ne ƙarfi batan karka ne duka wani kai ɗaya ne ita da kai ya bane Allah ba zai bar shi ba ya sahibi na Ali Zannurai ne Usman Abubakar Sadiku mai samu ya ci gari ya samu su haku Allahu bai da kamar Rasulu ban bata ba sahu na gaba dage ka ƙara shiri ya zamba kai ƙasa ba ya maganin hadari mai san ka ba ya jiri koko ya yi garari bare ya kwana mari sai dai yayo kadare da ayyuka nagari ko da ana sanane shi san ba zai ji shi